Haka dai gani kamar ɗan Najeriya, ko? To, mu ma mun haukace. Duk wanda ya tambaye ku me ya same mu ku ce masa, fum shin ta, tumfa shin, shunlan shun hunci. A'a, shula shin shi. Kuma dai menene mu da mun yi gaba. Na gode Allah, kai ma ya kamata ka gode Allah. Dubin sa ya cika. Majalisa ba ta haɗu mutum da ba ni ba shiga kundin tarihi ba. Oke, kana bayan kundi ke san da ni ba. Oke, ma fulkire. Ya yi bugu ma kuwa? Da yi ba. Da kere bugu. Ko da shi ne gare dan bugu. Wannan da bugu ne horo. Dan takara. Me za ka iya cewa yanzu ka ji zafin cin nan? Abun Bello ne ta mani. Duk abin da kike so ina sai shi nema. Ke ce kika sa yau nake kara girma. Na aji idan akan kina zama kuma. Cikin ruwa kifi ake sawa kuma. Duk wanda ya raɗe ki zan sa ya zuwa. Domin ki fahimce ni so babu kare. Masoya suke mini ban girma. A baya na tunda an kwasha fama. Rayuwa ta canza rafiya a ran dama. Akwai kalubale ɗaukaka da tatuma. Wani na son ka gefa burin wani ya tayar ma. Tafiya ta kai, tsaraba ta kai. Wasu na nema ga wasu sun sama. Idanuna ana ga masoyana sun tare komai banga da magauta na banga da magauta na. Dubin sa ya cika. Majalisa ba ta haɗu mutum da ba ni ba shiga kundin tarihi ba. Oke, kana bayan kundi ke san da ni ba. Oke, ma fulkire. Ya yi bugu ma kuwa? Da yi ba. Da kere bugu. Ko da shi ne gare dan bugu. Wannan da bugu ne horo. Dan takara. Me za ka iya cewa yanzu ka ji zafin cin nan? Abun Bello ne ta mani. Sun ɗauka sun ci bagas, an gwabza sun yi ragas, an watsa sun bi gari da kallo garin bididis. Sun ɗauka mun ci ƙasa kuma mu da Allah mun fi kusa. Ko me za su faɗi mana ƙarya ce ta ruwa. Sautin ganga na jiyo, har waccan shi ta biyo. Idan na ce muku an ci gari da yaƙi jarumai na tuno, kifi
lokacin sanyi sai an karar da man shafawa roba 3 sannan za a yi wanka sau 1. Ga kai da mutanen Kano. Ya Allah wa'anda suka yaudare mu Allah ka saka mana. Mu kuma wa'anda muka yaudara Allah ka yafe mana. Shikenan yan sanyi ya shigo. Ba dama mu bambance tsakanin masu tsafta da mutanen Kano. Da ka siyo waya 20,000 a Farm Center Tarauni, gara ka zuba akuya ta cinye kuɗin. Maza marasa gemu shegen ƙarya, amma maza masu gemu shegen yaudara. Idan ka bi titin gidan gwamnatin Kaduna da mace mai ciki kwaran kwatsa sai ta haihu. Aikin gini ba wahala kuma za a biya ka 2,000. Amma za ka ci garau-garau na 900, za ka sha kunun aya na 500. Mai shayi zai karɓe ma 1,000 ma taliyar yara, sannan za ka shanye ruwa jarka 1. Na siyi shinkafa da wake plate 1 da nama 3 da lemo mai sanyi guda 1 naira 250 jiya a mafarkina. Ni fatin yanzu na tara dubaro na saboda gawuna ya hau mulki. Da ka tafila shatale-talen gidan gwamnati ka san za a samu alheri. Da ka ci girkin mai suna Amira, gara ka cinye gori baba hu biyu. Da miliyan 10 aljihuna, gara kunuwa moda wanda bai dama ma uwa. Rage ruwan alwala mustahabbi ne. Da idi da yongje da ta'usi da tibo da dan karamin hajiya da ni duka kofi ɗaya muke raba da asuba. Duk mai zagiyan izala fasiki ne, amma shi mai zagiyan ɗariƙa shi ma fasiki ne. Wasu na ta damu na wai takalmin mata nake sawa. Faɗa muka yi da budurwa ta daren juma'a da asuba ni da kisan mako gidansu na kundime abuna. Ga kebura ga sanyi, ƙarfa haukar ta daban ce. Batun gaskiya da hau mashin da asuba a sanyin nan, na gwamnati tsaya titin ta tara motocin masu kuɗi ko za su rage min hanya. A kundin tsarin mulki duk wanda zai iya cutar da kansa mahaukaci ne. Ni ma a ra'ayina duk wanda zai iya wanka kullun da sanyin nan ko a dawanau jagora ne. Ka shiga sinima kun hau teburin La Liga. Kana fitowa za ka hau teburin kebura. Home and away mutsimi na. Ba na ganin laifin masu saka kankara a randan masallaci da sanyin nan. Ni so nake yanzu a wani dalili kuma ta yaya masu kankara suke ciniki a yanzu. Sanyi yayi sanyi da rigar sanyi zan koma wanka. Makwacin mu ne biyan kuɗin wuta. Yan nepa na son yanke mai wuta amma ba su taho da tsani ba. Sai na ara musu. Bayan dogon zango da na ɗauka yau na je masallacin asuba. Kwatsam aka saci waya liman sai kallo na yake. Ni ba zan iya sa kankara a randan masallaci da asuba ba, amma Allah ya kai mu azumi a sanyin nan mu haɗa kiyamul laili. Mutane na ban dariya wallahi. Ka cire kuɗi a ATM, sa kanka gaba ka tayi gida mana a ka tsaya kirgawa. Idan kuɗin ma ba su cika ba uwarwa zaka da ka. Gari fa gwara kuɗin ga ce mun mahaukaci. Saboda yan Kaduna daɗi suke jin kuna ce mun dan Zaria. Saboda Allah yanzu da irin wannan kan ta ina Panadol zai fara aiki. Da a ce akwai gasar mahaukata ta duniya wa zaka wakilta. Samun shi a comment section. Hassan Makeup ne da Sadiq Dak suka je ta'aziyya. Za su tashi su tafi abinka da sabo sai ca suka yi. Allah ya tsine mai. Wani shegen karen farauta ne kullun sai ya biyo ni. Shine jiya ni ma na je na siyo kare na biyo layin karfe 12 dare ina fankama. Haushi ɗaya karen yayi kare na ya bace banna a bala'i. Ko da tana son wiwi. In dai ta iya kunumar ata Saliha ce. Kina da wani fankama kaf anguwan ku ba wata ta kai ki iya wanka. Kin iya kunu? Yanzu almajirai ma akwai 'yan damfara. In za ka ba wa kurma sadaka ka fara doka mai ice a kai. In yi ihu kar ka bashi. 'Yan Kaduna a da ba su da addu'a sai Shoprite. Wannan din ya samu yanzu kuma sun koma gada. Shoprite din Kaduna ba a shiga da takalmi. Wai saboda kar ya tsufa. Ba laifi ka shiga ban daki a mafarki. Inda za ka zama jaki ka gwada fitsari a ciki. Jesus. Banda polio ba abinda aka taba raba a Najeriya na samu. Sai dai kunun masallaci. Shi ma sai na yi sammako. Kafin aje Shoprite sai an yi karamar walima. Na gaida mutanen Kedi. Duk wanda ya sake ma comment da Kashful Alil ka liƙa wa iyarsa cingan a ido. Yake cewa kai Mubarak thank you balance a TikTok. Yanzu haka shi ma yana can gidan mai unguwa ana cikiya. Imam masallacin ya daina zuwa masallacin asuba da alkyabba. Bargo yake ya fawa da ladan da ya gama kiran asalati ya je alwala. Yana taba ruwa ya tashi ya kulla masallaci ya koma gida. To yanzu fa haka kasar ta koma. Yan garkuwa su bunduma nasu, yan bindiga su bindige nasu, yan yi ba su dakuma nasu, su ma sojoji ya babar su a baya ba sai da suka bamba mana su. Sai ya zo mahaukatan boye na ta bayyana. Da ma ni na fili ne. Ah, ya ne yanke? Ba wani ya ne sai na faɗa. Me za ka faɗa? Ka fi kowa sani. Me na sani? Kai kakkare na mun hankali me ya faru? Ina kallon ka a masallaci yau da asuba kai ne ka je ka kura fankoki. Kai ya kake kai ta ka gani kai da kake sallah. Sallah kake ko munafurci ko gulma da munafiki kawai.
iPhone ba ta rike caji, kyamara ma ba ta zooming. Ka shiru talauci aital ɗinka na yi. Sai mutum ya dinga ta sa ido ina nake bidiyo kuma ni dan ina ne. To kalli wannan bidiyon a Jigawa na yi, wannan a Kaduna, wannan a Kano. Kuma ka takura min wata ran sai na posta bidiyo kaga a gidanku na ɗauka.